Welcome to Dabo Drive. Dabo Drive kamar yadda kuka sani a bidiyon mu na baya a YouTube. Mun yi magana akan 406 Peugeot, to yau ga mu a 206 Peugeot. Dalilai guda 10 5 times 2 da ya kamata ka sai Peugeot 206 dan babu kamar 206 malam. Sannan ga dalilai guda 10 waɗanda za su sa kar ka sai Peugeot in dai mota kake nema ta hawa. Duk da Peugeot mota ce ta gaske. To wannan bidiyon dalilai guda 10 ne da ya kamata ka sai Peugeot 206. Na sani wani zai ce dalilai guda 10 kar ka damu, tambaya ta akai. Mutane da yawa sun turo min message akan dalilan da zai sa su sai 206. Kai dai ka ci gaba da kasancewa tare da Dabo Drive, kar ka canja tasha. Dalili na ɗaya shine 206 tana da auki, ba ta da matsi. Motar tana da balance. Daga waje zaka ganta karama amma daga ciki tana da space. Kar ka zama confused. Daga waje yar karama ce, ba ta cin wani parking space da yawa. Daga ciki kuma ga ta da abubuwa da yawa waɗanda sauran motoci suke da shi. Hatchback ce, tana da boot madaidaici na sa kaya. Seat ɗinta yana ɗaukar fasinja 4 zuwa 5 har ai doguwar tafiya. Dalili na biyu kuma motar tana da daɗin tuki sosai. Za ka yi driving ɗinta yadda kake so, ga daɗin sarrafawa ga kowa. Mace ko namiji, yaro ko baban yaro, har drift tana yi sosai. You can really enjoy it. 160 horsepower, mota yar karama sai daɗin tafiya. Dalili na uku to buy 206 Peugeot shine the car is very cheap to fix. Motar tana da sauƙin gyara da kuma sauƙin kayan gyara. Da sauran abubuwanta irin su taya, birki, har sabis ɗin injin ta yana da sauƙi sosai. Wasu abubuwan ma da kanka zaka iya gyara su. Point na 4, tana da sauƙin ɗawainiya, sai maintenance ne da ita. Motar ba ta da shan mai ko kaɗan. Little diesel take amfani da shi. Yi mata takaddu bai da wani tsada. Wajen shan mai ma tana da sauƙi, ba ta shan mai sosai. Dan duk galan yana tafiyar 60 miles, kwatankwacin kilomita 97. Kai ai 206 motar hawa ce, ba ta da shan mai kwata-kwata. Dalili na 5 muke ko? 0.5 kuma shine 206 a bar dogaro ce, ba ta da matsaloli da yawa. Matsalar kawai da take da ƙarfi wadda na sani a Peugeot 206 ita ce matsalar injector da ball joint. Ita ma ba kowace ba, duk da kowace mota tana da irin tata matsalar. Point na 6, mota ce French car ta Paris wadda an daɗe ana hawanta. Zai yi wahala baka san wani wanda ya taɓa yin irin ta ba, ko a gidanku ko a unguwarku ko makocinka ma. Don haka komai nata an sani, ba a ɓoye yake ba. Mutane da yawa za su iya guiding ɗinka akan 206. Point na 7, ba wai iya dalilai 7 na ce zan zayyano ma ba don ka sai 206 Peugeot, amma ka sani dalili na 7, 206 is very cheap to buy. Motar ba ta da tsada sosai, tana da sauƙin siya. Ba wasu kuɗi da yawa kake da bukata ba, kawo Peugeot 206 clean mai sauƙi, ana talla. Sabuwa ce kawai take da ɗan tsada, amma in kana neman clean low mileage GTR 180 wacce mileage ta kaɗan ne, ba ya tafiya mai nisa da ita ba, ita ma za ka same ta da sauƙi sosai. Point 8, dalili na 8, 206 tana da sauƙin gyara, sauƙin aiki ga makanike, sauƙi wajen amfani da skundireba ko guduma compared to wasu motocin. Akwai aikin da za a yi akan wata motar zai ɗauki awa 3 zuwa sama, amma a 206 cikin rabin awa zuwa awa 1 komai ya kammala. Generally, working on 206 is pretty easy. The only issue is ball joint. Amma share wannan, kawai sauƙin gyara da karɓan gyara. Dalili ne mai ƙarfi da zai sa ka sai 206. Ƙwararrun masu gyaranta kuma ba sa wahala, ko ina akwai su. Dalili na 9 kuma, motar ba ta tsatsa kwata-kwata. Maganar gaskiya, na daɗe ban ga mota kamar 206 ba, wacce ba ta tsatsa duk wuya in dai da kulawa. Kawai inda ma za ka iya ganin tsatsa shine in ruwa ya shiga wata kujewa ko buguwa a jikin motar. Amma in dai da fenti a jikin 206 kuma fentin bai kuje ba, duk tsufan fentin ba ta tsatsa. Bayan nan kuma sai kuma wani bangare na daga jikin injin motar, in ruwa yana zama baya bushewa, shi ma za ka iya ganin tsatsa. Shi ma kuma mun yi bayani a bidiyon mu na baya a YouTube yadda za ka kare injin motarka daga tsatsa. Bayan waɗannan gurare guda biyun, babu wani guri da yake tsatsa a jikin 206. Zai matukar wahala ka samu, na faɗa ma. Final dalili na ƙarshe kuma shine motar tana da karɓar kayan wata motar, tana da sauƙin modifying. Wannan ni shine dalilin ma da zai sani da sai 206 Peugeot. Kai ko wani dalili ne daga cikin dalilan nan guda 10 zai sa ka sai 206 Peugeot? Ni dai ka jinawa. In ma kana tunanin na manta wani dalili ban faɗa ba, ma da comment section. Bidiyon mu na gaba, dalilai guda 10 waɗanda za su sa karka sai 206 Peugeot. Ka yi likin bidiyon nan, sannan ka yi sharing ga waɗanda kake so su gani su ma su ƙaru. Kada ka manta ka yi subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Dabo Drive, lafiyar motocinku. Dabo Drive, ana tare.